mun shiga masallaci wasu sun idan raka ɗaya raka biyu sai muka ji harbe-harbe ko ta ina sun kewaye garin nan. Wani mazaunin ƙauyen Goshe kenan yake kokawa bisa halin da suka sami kansu a ranar da Boko Haram suka kawo hari a yankin. Ana ci gaba da mayar da martani a faɗin Najeriya bayan wani bidiyo da ake zargin 'yan ƙungiyar ta'adda na Boko Haram suka fitar na kai hari a Goshe, wani gari da ke ƙaramar hukumar Goza. A baya, rahotanni sun bayyana cewa waɗanda ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai harin kan sansanin soji da sansanin 'yan gudun hijira a garin na Goshe, inda suka kashe sojoji da fararen hula da ba tantance adadinsu ba. Majiyoyi sun tabbatar da cewa maharan sun sace mata da yara sama da 100 a lokacin harin da suka kai ƙauyen nan Goshe na ƙaramar hukumar Goza. Sun kuma kashe wasu sojoji da babban limamin garin da kuma wasu dattijai da dama a lokacin harin, wanda ya faru jim kaɗan bayan da musulmai suka yi buɗe baki a ranar Laraba. Sha'ibu Dabawa shi ne magatakardan masarautar gunduman Goshe, wanda yake cikin garin lokacin da lamarin ya auku. Ya kuma bayyana wa kafafen yada labarai abinda ya faru. Ni gaskiya al'amari ya faru around 6:20, wasu sun sha ruwa wasu basu sha ba. Mun shiga masallaci wasu sun idan raka ɗaya raka biyu sai muka ji harbe-harbe ko ta ina sun kewaye garin nan. Wallahi tallahi utan da ya shiga cikin gari ba mu tsammani cewa har za mu fita ba, amma din saboda ikon Allah a duk inda ba yake ya ne taimakonsa, wallahi haka nan muka zo jama'anmu muka fasa muka fita muka kwana a jeji. Yanzu abin da nake gaya muka na jama'a mu yanzu birci wanda yake kasa wanda ka kashe su. Har yanzu 'yan Boko Haram na iko da garin na Goshe kwanaki 5 bayan mummunan harin. A cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wasu 'yan ƙungiyar da suka gabatar da kansu a matsayin 'yan ƙungiyar Jama'atul Ali Sunna Liddawati wal Jihad ƙarƙashin jagorancin Imam Abu Umaima sun yi ikirarin ƙwace iko da garin, inda suka canja sunansa zuwa Daular Khalifa. Sun kuma yi alfahari da yanke kawunan sojoji, kuma sun ƙuduri aniyar yin sallar Idil Fitr a garin. Mu ne Jama'atul Ali Sunna Liddawati wal Jihad, wannan mai gaske jagorancin Imam Abu Umaima hafizahullah wa ra'ahu, wanda yake jagorantar anan a dusa kuma shine Mala Ali kenan. To yau gashi alhamdulillah suna cika baki suna ce ba mu san me komai ba mu san karban Goshe ba. Gashi yau Allah ya kawo mu cikin Goshe. Insha Allah za mu canja mata suna mu zo mu yi in Allah ya yarda sallar Idi a Goshe za mu yi. Wannan harin nan Goshe na zuwa ne a daidai lokacin da aka kai wasu sabbin hare-hare a garuruwan Kunduga da Marte da Jakana da Mainok duk a jihar Borno, wanda hakan ya dasa ayar tambaya ko menene dalilin yawaitar hare-haren na baya-bayan nan. Sa'idu Ya'u Alfillati, wani mai sharhi ne kan lamuran tsaro da harkokin yau da kullum, ya bayyana abin da yake ganin shine dalili. So dangane da karuwar hare-hare da suka yawaita a yankin arewa maso gabacin Najeriya na Boko Haram da sauran kungiyoyi masu dauke da makamai, wannan yana da alaka da kaman abubuwa guda biyu haka. Na farko shine matsin lamba da su jami'an tsaron Najeriya suke yi wa su mayakan a yankin nan ɗin. Yana ɗaya daga cikin dalilai da suka sa su ma mayakan suka dawo da hare-harensu. Sa'annan kuma kaman ƙarshen shekarar 2025 da ta gabata, wajen watan Nuwamba kenan, an samu wata gwabzawa tsakanin su mayaka biyu ɗin nan, wato ISWAP da kuma Boko Haram, waɗanda suka yi yaƙi na musamman tsakaninsu a yankin tafkin Chadi, wanda ya sa su Boko Haram ɗin suka yi nasara sosai akan su mayakan ISWAP. So wannan nasara da aka yi akan ISWAP ya sa su 'yan ISWAP ɗin sun bazu sosai a yankunan da babu su, musamman ma yankunan da suke wani bangare na Borno, a arewacin Borno da wani bangare na Yobe, kusa ma nan in ka zo ka kaman area su Gaidam, su Mafa da sauransu. So wayannan guraren yanzu suka dawo. Gwamnan Borno Farfesa Babagana Umar Zulum ya ziyarci mazauna Ngoshe don jajantawa waɗanda abin ya shafa. Zulum ya bayyana lamarin a matsayin abin tausayi, amma ya ce ya kamata a karɓe shi a matsayin nufi na Allah. A halin yanzu dai suna zaman hijira ne a garin Fulka da ke ƙaramar hukumar Goza na jihar Borno.